yanzu fa canza ni. A can gungun mala. Ai wando na cire saboda ka aje a samu wani mugun kada ka je ka mutu nan buga ka da kyautar da abin da ba naka ba. Ina ga ma abokina. Ai mu kyauta da abin da ba namu ba ai yanzu aka tara. A dama. Ni dai in ka kunno ruwa ba ruwan mu. Haka ranar nan da kaje zance kai mata kyautar zoman nan. In aka karga yau kamu dai ba ruwan mu ko ba haka ba. Kun ga ban je gun Allah ba. To ana lafiya. Sai na je kuma sai na ƙarya da ragowa kajin na dan kamana. Wani irin ɗan ragowa? Mu bari mu je. Wallahi ta ɗaya ba komai. Azan kai. Azan ne aina kauci zan da kudaden jikina. Shagon kare ko ne? Kare kun ce kare na yi kuma an zo an samu. Ya kundi ne ni. A ta fashe. Wallahi wai ta ɗanin baban ya ɗan wani makwabciyar mu ne. Ƙara. Kai mai daji, a mai rodi.